Na shirya da kyau. Ba matsala. Ke kyawar zan yi haka. Me kake so? Na shirya. Na shirya. An gama. Magini yayi gini. Umarni da kyau. Na shirya. Magini yayi gini. Ba matsala. Na'am, ina da kyau. Me kake zan je fara? Da kyau. Zan je umarni ba matsala. Me kake da kyau? Mene zan yi haka? Da kyau. Na magini an gama. Umar zan je farauta. Na shirya. Umarni? Na'am. Zan yi haka. Ina sauraro. Da kyau. Me kake so? Ba matsala. Zan je farauta. Umarni? Na'am. Me kake zan je farauta? An gama. Zan je farauta. Menene labari? Na'am. Kyakkyawar shawara. Ina sauraro. Umarni? Magini yayi gini. Da kyau. Zan je farauta. Magini yayi gini. Zan je farauta. Na ba matsala. Zan je farauta. Me kake so? Na shiri zan je farauta. Ba matsala. Zan je farauta. Menene labari? Umarni? Na'am. Menene labari? Ina sauraro. Menene labari? Kyakkyawar shawara. Da kyau. Ku kashe su. Da kyau. A kai hari. Zan yi haka. Ku kashe su. A kai hari. Ina sauraro. Da kyau. Ku kashe su. Zan yi haka. A kai hari. Kyakkyawar shawara. Me kake an gama? Zan je fara ba matsala. Zan je farauta. Ina sau. Menene labari? Ina da kek da zan da zan yi haka. Menene kek da zan kek da zan yi haka. Kek kek da kyau. Kek kek zan yi haka. Na shirya. Me kake so? Zan je farauta. Umar an gama. Zan je farauta. Na ina sauraro. Zan kai hari. Kek da zan yi haka. Ku kashe su. Kai hari. Ku kashe kyakkyawar shawara. Menene? A kai hari. Ina sauraro. Zan kai hari. Na'am. Ina sauraro. Ku kashe su. Ina sauraro. Menene labari? Na zan samu kuɗi. Na'am. Zan da ke zan yi haka. Zan kai hari. Na'am. Ina sauraro. Menene labari? Ku kashe su. Kyakkyawar zan kai hari. Na'am. Zan yi haka. Ku kashe su. Zan kai hari. A kai hari. Zan kyakkyawar. Menene labari? Na'am. Ina aka. Na'am ina na'am ina kyakkyawar shawara ku kashe su da zan yi haka. Menene labari? Na'am ina sauraro. Menene labari? Ina kyakkyau zan kai hari. Me kake so? Na shirya. Da kyau. Zan je farauta. Umarni an gama. Zan je farauta. Kyakkyawar shawara kai hari. Zan yi haka. Ku kashe su. Zan yi haka. Ina sauraro. Me kake zan samu kuɗi? Umarni zan je farauta. Na shirya. Zan je farauta. Menene labari? Na'am ina so. Menene labari? Kyakkyawa. Zan yi haka. Na'am ina sau. Na'am ina sauraro. Da kyau. Zan yi haka. Kyakkyawar shawara. A kai hari. Da kyau. Kyakkyawar shawara. Zan kai. A kai hari. Zan yi haka. Zan. A kai hari. Kyakkyawar shawara. Na'am. Umar da kyau. Ba matsala. An gama. Na shirya. Da kyau. Ba matsala. Zan je farauta. An gama. Zan je farauta. Na shirya. Da kyau. Zan je farauta. Ina sau. Da kyau. Umar ni? Umarni? Magini zan samu kuɗi. Menene labari? Zan yi haka. Me kake so? Magini zan samu kuɗi. Ina menene zan yi da kyau. Na shirya. Da kyau. Zan je farauta.
Nashi ba matsala. Ina sauraro. Umar ba matsala. Me kake so? Na da kyau, zan je farauta. Allah kai wani umarni zaka bayar. Na shirya. Wani na shirya. Allah bai me kake so ayi? Zan kashe kikkiwar shawara. Allah bai me kake so ayi? Wani Allah bai wani umarni zaka bayar. Umarni? Na wani umarni an san tabbas sauri. Allah bai me wani umarni na shi an gama. Allah tabbas. Me ka an gama da kyau. An gama wani na shirya wani an gama zan yi haka menene labari akai hari kikkiwar shawara na shirya Allah bai me kake so ku kashe su na Allah bai me kake so ai na shirya na'am menene labari zan yi haka sauri an gama na tabbas umarni me kake so na shirya ba mu zan yi Allah bai me kake so ai an gama na'am zan yi haka wani umarni za ka nashi an sauri wani an gabbas na shirya sau an gama Allah an gama tabbas wani na shirya me kake so an gama da zan je farauta na shirya sau an gama Allah bai me wani an gabbas sauri tabbas an gama Allah bai me na gabbas an gabbas Allah sau an gabbas wani sau an gabbas Allah bai sauri Allah bai an gabbas an sauri an gabbas wani sauri Na shi an gabbas wani domin sarki an gabbas Allah bai wani an ku kashe su Allah bai wani gabbas an gama na shi an gabbas an gabbas an gabbas sauri an gabbas an gabbas do an gabbas an gama wani Allah bai mai na shirya wani umarni zaka bayar na shirya Allah bai an gabbas wani an sauri wani umarni na shirya an gama na shirya me kai ba matsala magini zan je farauta Allah na shirya Allah bai mai wani an gama na ku kashe su kekkewa kekkewa da kyau zan yi haka na shi Allah bai mai wani akai hari na Allah bai wani umarni zaka bayar na wani Allah bai mai na shirya Allah wani umarni sauri an gama Allah na shirya wani umarni zaka bayar na shirya an gama zan samu kuɗi umar ba mu zan samu Allah bai wani umarni zaka bayar na tabbas wani na shirya Allah bai me kake so ayi na shi wani umarni zaka ba wani ku kashe su ina sauraro menene kikkiwar shawara da kyau na wani umarni na shirya akan hari na shirya Allah wani umarni na sauri an gabbas na an gama wani an gama na an gama na shirya Allah bai me kake so ayi wani gabbas na shirya magini zan samu na shi wani umarni zaka bayar wani umarni na shirya wani an gama wani umarni na shirya sauri wani an gama tabbas wani umarni zaka bayar wani umarni Allah an gaba sauri wani an gabbas na an gama Allah bai me kake so ayi wani sauri na'am wani umarni zaka bayar na wani umarni Allah bai me wani umarni zaka na ku kashe su kake so da kyau ba matsala wani umarni na shirya Allah an gama wani umarni akai hari na shirya Allah wani umarni zaka bayar an gaba sau tabbas na Allah bai me kake wani sau tabbas na shirya wani umarni zaka bayar da kyau ba matsala na shirya an gama da kyau ba matsala me kake an gama Allah bai me wani sau an gaba sauri an gama Allah sauri wani an gama na an gaba an gama an gama an sauri an gaba sauri wani an gama na shirya wani na shirya an sauri wani an sauri na an gaba an gaba an gaba an gama na shirya Allah an gaba an gama wani umarni na shirya sauri ina kikkiwar shawara zan yi haka kikkiwar shawara wani umarni zaka bayar kikkiwar zan yi haka da kyau kikkiwar zan yi haka kikkiwar shawara Allah bai me kake wani umarni an gama na Allah bai me kake so ayi
wani umarni tabbas me kake so an gama ba matsala umarni ba matsala zan je zan tattara ka na shirya umarni umarni magini yayi gini na tabbas Allah sauri na shirya wani tabbas na an gabbas ku kashe wani Allah bai me kake so ayi wani na Allah bai me wani an gam na shi sauri Allah bai me domin wani na Allah bai me kake so ayi an gabbas wani sau an sauri na wani Allah gabbas na wani man Allah gabbas wani sauri na an gama wani Allah bai gabbas wani sauri wani na an sauri wani an sauri na an gama wani gabbas na shirya wani sauri wani Allah bai me kake wani an gama me kake da kyau ba matsala an gama Allah bai wani umarni zaka bayar na sauri wani na shirya Allah bai me na an gama Allah an gama wani an gama Allah wani Allah wani umarni Allah bai me kake so ai wani Allah bai wani umarni Allah bai me na shi wani Allah bai me na shi na shi wani na shi Allah bai me na shi dia wani um na shi Allah bai an sauri na shi Allah akai wani na shi Allah bai me kake wani umarni Allah bai wani Allah wani na shi wani umarni da ka bayar na shi Allah bai na umarni da ka bayar Allah bai me wani umarni na Allah wani umarni na shi an gama wani na shi Allah wani na shi wani an gama Nashi an gama Nashi da kyau an gama wani umarni zaka tabbas umarni magi zan je farauta wani Allah wani umarni Allah tabbas na an gama san sauri Allah tabbas wani sauri me kake so da kyau zan tattara an gama zan samu ba matsala an gama da kyau wani umarni an gaba an gama umarni an gaba matsala na shekyau zan tattara kayan na Allah wani an gama na wani na sauri sauri an gama wani na Allah wani umarni zaka bayar na shi tabbas Allah an gama sauri wani an gaba na an gama Allah wani an gama wani ku kashe su na shirya Allah wani umarni zaka bayar na shirya bam da an gama da kyau Magini yayi gini na shi an gama
Itachi.
Magini yayi gini. Na shi labai, dan labai wani umarni da ka shirya. Wani umarni da ka bayar. Dan labai ne. Dan labai wani umarni da ka bayar. Wani an so. Tabbas. Take su. Ba matsala. Na shirya wani umarni na dan labai an dinga. Dan labai na shirya, dan labai na shirya. Sauri na shirya. Dan labai na shirya, dan labai. Na shirya. Wani so. Na shirya, na shirya. Na shirya. Allah bai na shi so Allah kashe su Allah bai shi